shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi togaciya a wajen aure dole ka samu abokiyar aiki wanda za a gina gidan da ita dole ta samu abokin aiki wanda za a gina wannan gidan da ita matsalar shine za a muku hisabi akan yaran annabi ya ce kai ne gida akwai bangaren ka da za a ma hisabi akai ita ma akwai bangaren ta da za a mata hisabi akai dole ne ma'aurata dole ne ma'aurata ya zama abokan aiki ne to kamar yadda muke magana yanzu akwai matar da har yanzu mamijin bai gama rigima da ita ba akan sallah zai iya shiga ya same ta war haka ba ta yi sallar magriba ba to wannan tukunna yaushe aka fara aka gama da ita aka dawo kuma a hada kai da ita a sa yaran da su yi sallah kamar yadda muka faɗa shi yaro yana ɗaukan saƙo ne ta abin da ya ga yake faruwa da yawan iyaye kuma sukan ɗauka da su gaya ma ‘ya’yansu ne magana su ji akwai lokacin da yake ji amma kaso mafi yawa na me zai yi a rayuwarsa abin da ya ga yake faruwa shi zai yi abin da ya ga yake faruwa shi zai yi ba abin da kuke ce mishi ya yi ba idan da uwa za a kira sallah tana aiki a kitchen ɗinta ko tana wani sabga a cikin gidanta ana kiran sallah in ta ji kiran sallah sai ta cire hannunta a cikin aikin ta ce an kira sallah ta wuce kawai ta je ta shiga ɗaki ta je ta yi alwala ta je ta yi sallah gobe tana aiki ana kiran sallah ta faɗa da bakinta an kira sallah ta cire hannunta a cikin aikin ta je ta yi sallah gobe ko jibi ana kiran sallan yaran da su ce mama an kira sallah shi yaro abin da ya ga yake faruwa yake yi amma shi za ta ce mishi ka yi alwala ka tafi masallaci har ya je masallacin a yi sallah a idar ya dawo ya samu ita ba ta yi sallan ba to zai ci gaba da yin sallan ne kafin ya fi ƙarfin daga lokacin da ya wuce barazanarta daga lokacin da ya wuce barazanarka to kuma sallan ba zai yi ba za ka iya cewa ya je ya yi sallan ka fita ƙofar gida ka same shi kuma yana tsaye saboda yanzu an kawo lokacin da da kai uba da uwa da yayunka da kannanka da baffaninsa kenan sai kun yi gayya in kun yi wasa a hakan ma ba za ku iya da shi ba